Jama'a assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Turai TV. Da fatan kuna nan lafiya. Yau za mu bayani ne akan ci gaba da samun tashe-tashe hankulan da ake fama da su a duk faɗin ƙasar nan ta Najeriya da kuma yankin Arewa musamman. Kun ga jiya ma sanda an ka samu tashe-tashe hankali a jihar Borno a cikin garin Maiduguri. Ire-iren yawan tashe-tashe hankula, shin babu mafita ne da za a kawo ƙarshen su baki daya? Haka za a ci gaba kuma shekara nawa za a yi ana wannan tashin hankali? Jama'a kar ku manta, kasance kun danna subscribe dan za mu ci gaba da kawo muku labarai masu kayatarwa, masu wayar da kai da kuma shawarwari, hanyoyin da suka dace ko kuma hanyoyin da muke ganin su suka fi dacewa a kawo ƙarshen wayannan matsalolin. Kuma kar ku manta ku yi sharing din bidiyo din don wasu masu amfana. Da fari ina so zai magana ne akan hannun wasu kasashen na waje a cikin wayannan lamarin da ke faruwa, wannan tashe-tashen hankulan. Akwai shirin da ake akan Al Jazeera wanda wani ɗan jaridan da ake kira Mehdi Hassan ke gabatarwa, kuma sunan shirin Head to Head, wanda yakan gayyato mutane wanda suke sanannu ne a kasashensu kuma ya yi interview da su, ya musu tambayoyi ɗaya bayan ɗaya kuma suna ba da ansa. Lokacin da ya gayyaci wani mai fada a ji a kasar Faransa kuma yake tambayarsa game da rikicin Libya da sun ka haddasa, kuma wasu daga cikin makaman da su kasar Faransa ta bayar akan a yaƙi Gaddafi, wayannan makaman wasu daga cikinsu ne ake amfani da su a cikin wannan kasar yanzu na wannan tashe-tashe hankulan da ake fama da shi. Kuma a lokacin Mehdi Hassan ya masa tambaya kuma ya ce ba su da zabi, dole za su ba da taimako. To gashi an ba da taimako yanzu, an gama da Gaddafi, yanzu sai me ya biyo baya? Shin samun kwanciyar hankali an kai a Libya yanzu, ko kuma sauran kasashen Afirka samun kwanciyar hankali an kai? In kun lura za ku ga cewa daga Libya zuwa Mali, zuwa Niger, zuwa Burkina, zuwa Chadi, zuwa Nigeria, yanzu gabaki daya wayannan wuraren har Senegal tashe-tashe hankulan karuwa sun kai maimakon su ragu. Shin me ake yi? Wace waina ake toyawa a waje wanda mu cikin gida ba mu sani ba? Kuma me jami'an tsaronmu suke yi don kawo ƙarshen wannan rigingimun da ake yi? Me shugabanninmu suke fada kuma me suke yi game da wannan rigingimun da ake yi? Kuma ya za a yi a kawo ƙarshen wannan rigingimun da ake fama da su a ƙasashen nan namu ta Afirka? Dan bayanai da dama na nuna cewa aikin duniya na uku a nan Afirka za a yi ta. Da haka kowanne su na ƙoƙarin shirye-shirye ya ga cewa ya shirya sosai kafin lokacin. Kowa na da shekara 100 da ya ajiye wa Afirka, shirin da yake wa Afirka shekara 100 da ya ajiye. Amma mu yan Afirka, mu bakakin fata, ko shekara ɗaya ba ma tunani a kai. Ba wai abin da zai faru kuma zai same mu a wannan lokacin ba ne. Idan za mu yi abu ya kasance mun yi abu wanda za su zo baya, 'ya'yanmu da kuma jikokinmu su ma za su amfana da wannan abun. Ba haka kawai kowa duk wanda ya samu dama ya damu da kansa a take a wannan lokacin ba. Kuma matsalolin da ake fama da su kenan yanzu a ƙasar nan. Don haka bayanin da nake so na yi a takaice shine akwai hannun kasashen waje. So the message could be relayed to the French authorities wherever they are in France that Nigeria is indeed a sovereign country, and as such, any form or attempt to compromise our territorial integrity will be resisted wholeheartedly. At this point, I want to stress, Nigeria was not colonized by France. Therefore, they have no business coming to toy with our lives here. We are aware that some vested interest was not happy with the gains.
made by the Nigerian government and especially our dear President Muhammad Buhari in the fight against terrorism. As such, they began providing logistic support under a cover called humanitarian whatever to the Boko Haram fighters. They also assumed the role of the mouthpiece of the Boko Haram terrorist group. They used their state medium to promote their nefarious activities and to give them the needed psychological boost, claiming human rights for people that have been raised, trained to kill fellow Nigerians by them. The movement against slavery and terrorism wishes to state categorically and on unequivocal terms that France is indeed responsible for the resurgence of Boko Haram attacks in Nigeria. Akwai hannun kasashen waje a cikin wannan lamarin na tashe-tashe hankulan da ake fama da shi a wannan yankin ta arewa maso gabar. Banda hakan, sauran wuraren da ake fama da matsaloli kuma makaman da ake amfani da su ya an kai aka shigo da makaman, ta wani hanya an ka bi, waye shigo da su, yaushe aka shigo da su. Duka wannan tambayoyin da ya kamata jama'a sun fara yi ne wa shugabanninsu. Kuma yan siyasan nan kowa ya sani, duk lokacin siyasa su ne masu shigowa da makamai su ba wa karnukan farautansu ko yan bangansu. An gama kuma ba karban makaman suke yi ba. Kuma hanya mafi ala na kawo karshen wannan lamarin guda ɗaya ce, shine a kirkiro da aikin yi. To ba kirkiro da aikin yi ba kuma ana tsammanin za a zauna lafiya bayan jama'a matasa da dama suna bukatan kuɗi na biyan bukatunsu na yau da kullum. Sannan wanda suka yi kokari suka kirkiro wa kansu kuma suke yi, su ma an hana su tsakar da haraji kala-kala. Kuma a can su a samu zaman lafiya. Kwanan da aka yi zanga-zanga a Kano, kwanan nan yana daidaita sau suka yi zanga-zanga a Kano akan harajin da aka kara musu zuwa Naira 100. Duk da cewa ni ban ga yawan kudin ba, amma duk da haka a matsayinsu ko kuma a halin da ake ciki wanda an san cewa babu kudi a kasa, Naira 100 ya wasu yawa. Amma a wasu wurare a kudancin kasar nan daga abin da ya kama da kan 1000 zuwa sama haka ake biya kullum yana daidaita sau. Sannan wasu za su ce wai akan me ba za su biya ba, ai daga wannan a cikin wannan kudin ne gwamnati take wa kasa aiki. Mun ji cewa cikin wannan kudin ne gwamnati take wa kasa aiki. Shin talakan me ya karuwansa a wurin gwamnati? Me talaka ke karuwa da shi a wurin gwamnati? Ire-iren wayan abubuwan ya kamata a ce an zauna da shugabanni an tattauna don a samu maslaha. Ba haka ba wannan tashin hankalin da ake fama da su, to sai da Allah ya kiyaye. Kafin nan nake cewa mu huta lafiya.